wallahi ni fa an jima kaɗan zan tafi gurin nan saboda tafiyar da wuri nake so na yi ta. Allah ina so in dawo da wuri ne. Ni ma gaba ɗaya zama unguwa ya ihe ni wallahi gaba ɗaya na gaya ma a shana nake fa babu ko ziya jiki na yanzu. Kai ce ka shirya mu tafi za a samu kuɗi ba. A kai gurin naka ne dole an kashe kuɗi da yawa. What? Aminu. Wancan gayan ba shine gayan da ya kwace mun waya kwanaki ba? Wancan bayaran nan ne da suka raina mun hankali ba ranar nan. Ina ci uwar yaro wallahi Allah in ba ka ba Allah ya tsaya. I don't want peace. Shine wallahi. To ni ana a dauki mataki tun daga shadau. Kai a bari. Allah kuwa. Ka riga ka fi karfin abin nan. Gayan can ba karfin ake shi bane ma illa. Ka fi karfin abin kuma Allah ya hore maka sai ka rabu da shi. Aminu wallahi sai na dau mataki akan gayan nan. Allah amma ni babu ruwa na ba ruwanka ka san me zaka yi mu kawai ka dauko mun shi ka shiga mun da shi cikin wannan gidan mai farin gida a ka fada kan dauki in kuma mai rauni fa ba zai dake ka ba zai dake ne ba wallahi kawai kai ta maza ka rike kawai ka shiga mun da shi cikin wannan gidan mai farin gida sharp bara in biyo bayan ka I don't want peace. I want problems always. Gashi nan na shiga ma da shi. Ka san yadda zaka yi da shi ka. Ya bude je ka. Sai ka fito. God have mercy upon us. Sai na gaya ma, gayan can karfi ne da shi, wallahi ba kan wallah sa bane ba. Sai ka ga inda ba da wahala ka faɗa ta? Ina zan inda na ɗauka ma kai ne ka fito ina haka. Wallahi zan tuna ku shi. Allah ya taimake ka ma iya nujin mu je. Allah ya isa na wallahi. Wannan Allah ya sa ka ga Allah isa na wallahi.